Qur'ani. Idan kuma hukunci ne Allah ya ce na hukunta na yadda da su, to hukuncin Allah kuma adalci ne, ma'ana sun yi abin da za a yadda da su ne yasa Allah ya yadda da su. Kuma daga cikin abubuwan da suka yi aka yadda da sun, ai Allah ta'ala ce laqad radiyallahu anil mu'minina, sai ce id yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya yadda ya gamsu ya amince da muminai yayin da suke maka caffa a ƙarƙashin bishiya. Yau ba bishiyar, da haka wannan ya zama labari ne na abin da ya faru. Wanda suka yi maka caffa suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, kaga wannan yardar ta riga ta wuce, ya yarda da su, sun yarda da shi. Kuma ya ƙara da cewa anzala sakinata alaihim, ya sauka musu da natsuwa, wa asabahum fathan qariba. Sannan ya sake cewa a wata ayan, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Dama waɗannan ayoyi rabin dozin ko su ka rike sun ishe ka hujja akan cewa Allah cin alƙur'ani ya gamsu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka rike waɗannan aya shida ta ishe ka hujja. Aya ta farko wacce muka karanta a cikin suratul tauba, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar wallazina ittaba'uhum, sai ce bi ihsanin, wallazina ittaba'u radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. To kuma yarda Allah na ita ce kolin abin da kowa yake nema, wa ridwanun minallahi akbar. Samun yarda Allah shine mafi girma. Aya ta biyu dai a suratul tauba, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar allazina nattaba'u fi sa'atil usra. Kana cikin allazina nattaba'u fi sa'atil usra? Kaga baka ciki. To Allah ya ce ya gamsu ya yafa laifin da duka waɗanda suka bi manzon Allah, sai a kirga su nawa ne. Duk wanda suka ba annaba a lokacin wannan usra, lokacin yakin taboka, ana cikin tsananin zafin rana, tsananin kaza, har suka bari gidansu, suka bar iyalansu, suka bar dukiyarsu, suka bar nomansu, suka bar kiwonsu, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce duk na yi tuba a gare su, na yafe musu. sai ce wa ala salasatin lazina khullifu. Kun ga ashe duk waɗancan, sai ce akwai wasu uku ma, waɗannan ukun da suka ƙi zuwa amma ba don munafunci ba, suka gaya wa annabi gaskiya, aka ƙaurace musu har kwana 50 ba a musu magana. Daga baya Allah ya ce wa ala thalathatil lazina khulifu hatta iza baqat alaihim al-ardu bima rahubat wa baqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. A ƙarshe bayan Allah ya ce ya karɓi tubansu, sai ya ce to ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Kenan waɗanda suka gabata su ne masu gaskiya. Kun ji aya ta biyu kenan. Guri na uku inda Allah ta'ala ce Muhammadun Rasulullah. Shi Muhammadu manzan Allah ne, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka bi ko baka bi ba, wannan matsayin ba zai canza ba. Sai ce wallazina ma'ahu, kana cikin su? Wallazina ma'ahu, wanda suke tare da shi. Sai ya faɗi siffofinsu da yawa, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shafa'ahu fa'azarahu fastaghalaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Imam Mali ya ce man gazahu ashabun nabi faqad kafar. Duk wanda sahabban annabi suke fusata shi, yake jin haushinsu, to ya zama kafiri. Dan ba kasuwanci kuka yi ba, balle ka ce sun rike ma kuɗi. Ba neman aure su kuka yi ba, balle ka ce sun kada kai. Ba zamanin ku ɗaya ba, balle ka ce sun fika farin jini. Su Allah ya kai su zamanin annabi, kai kuma ya kaka zamanin Jonathan. In kuma wannan rabon ne ba ya adalci ba, sai ka faɗa mu ji. Zamanin ka gashi, zamanin su gashi. Allah ya kai su can ya kawo ka nan.
kuma dai shine daidai, su zamani da annabi kai zamani da ka gani to ba dalilin da zai sa ka ɗauki kiyayya ka ɗora musu. Ba ƙabilar ku ɗaya ba, ba yaren ku ɗaya ba, ba mahaifar ku ɗaya ba, ba ƙasar ku ɗaya ba. Duk wanda yake jin haushin su saboda addini ne, duk wanda yake suka su addini yake suka. So da aka ce liya giza bihimul kuffar. Kun ji aya 3 ko? Na 4 cikin suratul hashar yace lil fuqara'il muhajirin allazina ukhruju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu, sai ce ulaika humus sadiquna. Can kuma yace ya allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, na yace ulaika humus sadiquna, ku kasance tare da masu gaskiya. Sai kuma ya buga sahabbai tambari yace su ne masu gaskiyar. Kaga nawa kenan? 4 ko? 4. Sai kuma can cikin suratul qital din, cikin suratul dai wannan da muka karanta, laqad radiyallahu anil mu'minin. Ku duba ga lamul qasami ga qad harfu tahqiq, radiya fi'lun madin, an yi abin ya wuce. In baka yi annahul wadih ba, ka koma ka sake duba annahul wadih. radiyallahu عنهم رضيع فعل ماضي مبني على الفتح واسم الجلالة فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره عن حرف جر المؤمنين مجرور بأن وعلامة جره الياء لأنه جمع مذكر سالم والجمع مذكر سالم يرفع بالواو وينصب ويجر بالياء. عن المؤمنين يا باس تنبرين مي مؤمنين kuma sai ce iz kaka ce ai koma mumini, sai ce iz yubayi'una katata shajara, kana ciki su 1400 iz yubayi'una katata shajara, lokacin da suka yi maka cappa a ƙarƙashin bishiya, kana cikin wanda suka yi cappa a ƙarƙashin bishiya suka samu wannan yarda ko baka ciki? Baka ciki, kyala wanda suke ciki. To kaga irin abin da Allah ta'ala yake wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ce wallazina tabawwa'u dara, ita ce aya ta 6, wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, sai ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqashuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sannan ta aka ce ai sun yi laifi, mu ce suna yi, ai ba ma'asumai bane, amma ba ka rika jin san wa Allah laifi, ba rika ji amsar da yake bawa. alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fala'anahum alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Laifi suka yi kafin a halasta wa mutum da ramadana da daddare ya je ya mu'amalan aure da matarsa, sai suke silalewa su je su yi ba tare da aya ta ce su yi ba, amma a duhun dare ne sun ɗauka ko ba gansu ba. sai Allah ya ce alimallahu, abinda kuke yi din nan ku silale Allah ya sani, annakum kuntum takhtanun, kuna ha'inta kanku. Haga an musu faɗa akan laifin da suka yi, sai ce fataba alaikum wa afa ankum, amma Allah ya muku tuba kuma ya yafe muku. Kaji yafiya ɗaya, ga laifi ga yafiya. Sai guri na biyu Allah ce walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi iznihi hatta idza fashiltum, laifi ɗaya, wa tanaza'tum fil amri wa asaitum, uku, min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, laifuka hudu. sai ce summa sarafakum anhum liyabtaliyakum, sai ce me wala qad afa ankum. Duk waɗannan gima-giman laifi da kuka yi a ƙarshe na ga laifin kuma na yafe muku. Ana yaƙi, wuta ta yi wuta, kai baka ma ji yaƙin ba, wuta ta yi wuta, wuta ta yi wuta, sai suka gudu, suka taka da gudu, wuta ta yi wuta. sai da aka gama yaƙin, sai Allah ya ce innal lazina tawallaw minkum yawman taqal jam'ani inna mastazalahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu walaqad
afallahu an. Allah ce wanda suka zura da gudu da wuta ta yi wuta, shedan ne ya zo ya fisge su, amma na yafe musu. Na yafe musu. Ƙarshe sai Allah ta'ala ya kira annabi ya ce fa'afu anhum, kai ma an sun maka laifi yafe musu. wastaghfir lahum, kuma ka nemi nima in yafe musu. fa'afu anhum in sun maka, wastaghfir lahum in sun min. In sun maka fa'afu anhum, in sun min fastaghfir lahum. Sannan sai kuma ya ba su tazkiya, ya ce wa shawirhum fil amr. Da hadisi ne sai a ce da'ifi ne. Amma waɗannan abubuwa guda uku ko iya su Allah ya sauka a kan sahabbai ya isa. Shin tambaya da Allah ya ba annabi umarni ya ce fa'afu anhum, ka ce sun wa annabi laifi, to bari ka ji abin da Allah ya ce fa'afu anhum. Sai mu tambaya, annabi ya yafe ko bai yafe ba? Idan ka ce bai yafe ba, to ka ce Allah ya ba annabi umarni ya yi bai ba. Wannan in sun masa shi, tunda suna zaune da annabi, dole wannan zai kaza zai kaza, Allah ya ce yafe musu. wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wa bima rahmatin min Allah linta lahum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك وألف بين لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بينك ولكن الله ألف بينهم. Allah ce da kuɗi kake raba ba za ka iya tara waɗannan mutanen ba. Wani ya bar gidansu, wani ya bar babansa, wani ya bar ƙauyensu, wani ya bar garinsu, wani ma ya yaƙi mahaifinsa, wani an kashe shi, wani an kashe matarsa, wani an kashe danginsa, wani an fille masa hannu. Wani yake cewa a Zubairu bin Awwam muna yara, in muka zo muna kallon kafarsa wani rami da aka sare shi sai ka sa 'yan yatsunka hudu a ciki, ba a ma ɗinke ba balle ya warke, a haka ya bushe, ga nan ɓarin tsakani ya bushe. To shi yasa Allah ta'ala ya ce wastaghfir lahum wa shawurhum fil amri, ka nema musu gafara Allah, sannan kuma kai shawara da su. Allah ba zai ce a shawara da kai ba sai ya yarda da tunaninka, sai ya yarda da kwakwalwarka, sai ya yarda da hankalinka, sai ya yarda kai adali ne ma. Dan Allah ba zai ce annabi shawarce ka ba kuma kai sakarai, kuma ba a ware wane da wane da wane ba. Duk wanda kake son ka fitar, in ka ce wasu ake nufi, sai a ce faɗi wasu, sai ka gama tattara wasu sai a ce to ware wanda ba sa ciki. In ka ware wanda ba sa ciki sai a ce to wanda ka ware su ne a ciki, wanda ka ce ba sa cikin su ne ba sa ciki, ya za ka yi? Ya za ka yi? Tunda da son zuciya ka cire, ba Allah ne ya cire ba, kai ka cire, to sai a ce to shikenan waɗanda ka ciran bari a mai da su, wanda ka sa ɗin bari a cire su. In kai ma maka irin son zuciyar da kai. So da ka ba yadda za a yi wannan abu ya riga ya wuce ya faru, kawai mutum bata kansa lokaci yake. Amma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa ba su suka wa kansu darajar da Allah ya musu ba. Kuma Allah ya kasa abin nan uku alqur'ani, yace akwai kafirai, akwai munafukai, akwai muminai. Munafukan nan an san shugabansu, an san ƙungiyarsu, an san adadinsu. Kafiran nan an san su, waɗanda kuma suke muminan an san su. In ka ce ba a san muminan ba ga wata aya ta ce ya ayyuhal lazina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadith inna dhalikum kana yu'zi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum atahharu liqulubikum wa qulubihim wa ma kana ku an tuzu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna zalikum kana inda Allahi azima. Allah ya warware komai. Wasu ke sahabbai sai su je gida annabi su zauna suna jira abinci ya dafa a basu,
Allah ce ka a sake kowa ya fita waje, amma sai kira su da imani ya ce ya ayyuhal lazina amanu. Di ayyuhal lazina amanu guda 89 da ta zo alkur'ani duka akan sahabbai ta sauka. In kaga ka shiga yanzu sai dai ka shiga ko da rigima ko da kokawa ko da aiki, amma waɗanda Allah iya yadda da imaninsu ya kira su da lafazin imani sahabbai ne. Tun da a lokacin da ƙur'ani yake sauka su ne a gurin, su kuma Allah yake cewa ya ayyuhal lazina amanu. So da haka makiya addinin musulunci sun fahimci cewa ginshikin musulunci abu 6 ne, sai suka raba kansu 6. Na farko Allah da muka yi imani da shi. Yanzu akwai wata kungiya ta fito ta ce ba Allah, kai kana ba hadisi, ga wata kungiya ta fito ta ce Allah ne ma babu. Kai hadisi dai bai inganta a gurinka ba, ko Anas ne baka yarda da shi ba, ita wannan Allah gaba ɗaya ma ta yi babu Allah. Suna nan suna ta rubuce-rubuce cewa ka yarda da Allah ma. Akwai wanda yake gaya min akwai wani dan uwansu da ya tafi karatun boko wata ƙasa, yasa kafin ɗanka ya fita waje ya fara yin ƙur'ani, ya yi fiƙihu, ya yi hadisi, ya yi tauhidi, ya yi aƙida, sai ya tafi ko ina ne je dawo da izinin Allah lafiya. Amma ka ɗauki yaro tsuransa ba karatu, bai karatun ƙur'ani ba, bai islamiyya ba, ba a bashi tarbiyya ba, ka tura shi cikin arna ba mai sallah, shi ma sai ya daina saboda ba ƙarfin gwiwa. Sai kuma masu karantarwa akan allo su zo suna nuna masa Allah ma duk wayo ne da dabara aka ce akwai Allah. Ƙarshe tun da bai tafi da sanin Allah ba sai ya ɗauko wannan tunanin, sai kawai da ya daina sallah. Zai ta raba musu kuɗi amma baya sallah. Shi kuma ya kai masa ziyara inda yake, sai ya ga shi yana zuwa masallaci shi baya zuwa. Sai ya tambaye shi ya ce wai ya naga ina ta zuwa masallaci kai baka zuwa. Ce ai ni na daina. Ka daina me? Yace ya daina sallah. Yace Kirista ka koma? Yace a Kirista ma ban yadda ba, ni da addinai ma ban yadda da su ba, kawai ni ban ma yadda fa akwai Allah ba. Kaji wannan kungiyar tana nan, kuma matasanmu da yawa sun faffada, suna nan suna ta rubuce-rubuce a intanet, a wasu, a facebook, a ina ne, suna kira cewa ma a ma daina cewa akwai Allah. To wannan su ne a gungu na farko. Gungu na biyu su kuma musuluncin ma suka shigo suka karanta tarihin musulunci, suke son su gurɓata tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, si ta suka si ta ɗauko abubuwa a tarihi, wasu gaɓoɓi suna sukan musulunci da shi da alƙur'anin. Su kuma waɗannan aikin da aka ba su rushe martaba annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatan musulmi, a daina ganin sa da kima. Su kuma aikin da aka assignment din da aka ba su kenan, an saki maƙudan kuɗi ƙarƙashin haka. Rubuce-rubucensu suna nan da yawa. Sannan gurum na uku su kuma ƙur'ani aka ba su, aka yi rubuce-rubuce, suka ce wannan alƙur'anin, wasu ka ce bai cika ba, wasu ka ce kai wa shamsu wa duhaha ma ba ƙur'ani ba ce, tunda ana haha a ƙarshe, ba ƙur'ani ba ce. Su ma suna nan da rubuce-rubucensu tili, suna ta yi, ko musuluncin sai ƙara shiga ƙauyukansu yake da garuruwansu. Su kuma na hudu sai aka ba su nasu assignment din, su kuma akan sahabbai. To idan aka kasa cewa mutane su gamsu babu Allah, kuma aka kasa rushe martaba annaba tsakanin musulmi, aka kasa sukan ƙur'ani da canza shi, to waɗanda suka kawo ƙur'anin a dawo kansu, tunda su za a ga yanzu ba annaba ake taɓa mutum zai ga babu komai. To a dawo, kuma cikin sahabban ma a ɗauki guda 7, saboda 7 nan kowa ya ruwaito hadisi sama da 1000. Akwai Abu Hurairata, akwai Anas dan Malik, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Nana Aisha, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Jabir dan Abdullah. Allah ya kara musu yarda. Ibn Hazmin ya kawo kowane sahabi inda yana da ruwaya daga hadisi 1000 zuwa sama, da kuma wanda ya rawaito kwaya ɗaya takma, ya rubuta littafi akan tarihin sahabbai da kowa abin da ya rawaito na hadisi. Akwai mai hadisi ɗaya ma, akwai wanda ma ba shi da hadisi ko ɗaya, akwai mai hadisi ɗaya, akwai mai 5000 da har zuwa ƙasa.
to wasu asamin din da aka ba su ɗauki sahabbai su ta gani suke kamar wani abin da suke faɗa zai sa sai mu je na ganin darajar sahabbai bisan ƙara ma san su muke muna ƙara fahimtar cewa lallai tun da kaga ana yaƙi da kai to akwai wata daraja da aka gani tare da kai in ba ka da amfani ba sai a shiru a kyale ka ba to wasu wannan aikin aka ba su kun ji aiki na nawa kenan na hudu ko Allah annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani sahabbai na biyar kuma su kuma aka ba su rarraba kan musulmi ka a bari musulmi su haɗu guri guda su rarraba kan musulmi ka su bari a haɗu su kuma waɗannan ba sa so ta tayar da fitintunu da rigingimu mu matsalarmu da kowa fa matsala ce ta hujja ba matsala ce ta naushi ba mai nassi baya naushi mai abun fada baya fada mai hujja a baka baya harbi da baka so abun ba na rigima ba ne abu ne na kawo dalili da hujja to sai a juya abin ya koma rigima ya koma tashin hankali ya koma fitintunu a ta zubar da jini a zafafa wasu su yi zafi da yawa su ce kowa ma ba musulmi bane kashe shi kawai kamata a yi wasu kuma su taɓarɓare su lalace su ce addinin ko ba ka yi ma za ka shiga aljanna haka waɗancan sun wuce gona da iri wannan sun kasa gona da iri su kuma na biyar na shida a samun ɗin da aka ba su shine lalata duk wani abu da musulmi za su iya amfana da shi a duniya kamar ilimi da sana'a al-ilmu wa sana'a su kuma sai su yada mana aljahalu wal faqaru aljahalu wal faqaru kuma za ka ga yanzu duk inda yankin duk da yafi ko ina talauci yafi ko ina jahilci to namu ne talaucin ma fa ba wai na ilimin duniya kadai ba har na addinin ma akwai yankunan da ba su iya karanta fatiha ba har yanzu gari guda za ka je ka tara ka ce ga 10,000 wanda ya karanta fatiha ba wanda zai iya karanta ta daidai kun ga shi akwai gagarumin aiki duk waɗannan ba za su yi nasara ba tunda addinin nan ba na kowa ba ne na Allah ne in Allah ga damar ɗauke shi zai ɗauke shi amma ba wanda ya isa ya rushe shi duk waɗannan an yi mutane ba fa wani abu da mutum zai zo da shi sabo sai dai ka maimaita abin da aka yi a baya ba wani abu sabo an soki sahabbai sun wuce an soki annabi ba a yi nasara ba an soki qur'ani ba a yi nasara ba tun ma ana masu ilimi ma ba 'yan hauma hauma ba balle yanzu da abin ya zama hauma hauma